kai da kake zaune kake saurara na, ka sani na sani abinda zai bar ni da kai mu ji daɗin duniya mu rabu da abin da ke cikin duniya mu nemi lahira kurum. Ba wani gida da za ka zauna bar wani karambani, ba wani gida she gidan da kai ka gina makanka. In ka gina alheri ka yi kwana da alhairi, amma in ka gina da barna ka ga barna. Ranar da za a zo a ajiye ki bakin rami, kabari na magana da kai kafin ka shiga. Ya ibnu adam ma garraka bi alam ta'lam ana baitul ghurba wa ana baitul wahda wa ana baitul dik. ya kada annabi adam me yasa ka manta da ni ne gidan kadaita, ni ne gidan duhu, ni ne gida na kumci. la haula wala quwwata illa billah. an sa ka wurin ba laferu, ba tabarma, ba iya condition, ba fanka, ba shimfiɗa, ba laferu, kai kadai wurin. Ba tabarma, ba laferu, ba fanka, ba komi, kana wurin. Amma ce ka Allah ya tambaye ka komi, ka ba a ce ma ba tambayan kabari, da an sa ka an kare a dawo maka da rai a barka wurin. Kai ba ka zaunawa kai wannan tunane da ke gabanka, she gulma da maganar mutane kan ga abin da ke jiranka nan zuwa an jira ko gobe ka tafi. Wani malami ya ce duk wanda bai ma Allah ladabi kan doron ƙasa ba, Allah ya ladabtar da kai karkashin ƙasa. Allah ba kana ma Allah tsiya ba. Malamai na magana wallahi dai mu da kuna abin da muka ga dama za mu yi, ma Allah tsiya.